Bayan faɗa da wanda kake so, abu mafi muni shine yin shiru na dogon lokaci kamar babu wani abin da ya faru. Soyayya ba a rasa matsala, amma yadda ake gyara matsalar shine yake ƙara ƙarfafa dangantaka. Lokaci da kuka yi faɗa, ka fara kwantar da hankalinka, kada ka yi magana cikin fushi, saboda akwai kalaman da idan suka fita gaskiya za su yi mantuwa. Ka ɗan yi shiru na ɗan lokaci kaɗan domin zuciyarka ta huce, sannan ka fara tunanin abin da ya haddasa matsala. Kada ka bari girman kai ya hana ka neman sassauci. Wasu mutane suna son su nuna cewa su sun fi ƙarfi, saboda haka ba za su taɓa fara magana ba, amma a soyayya ba wai wanda ya yi nasara ake nema ba, ana neman zaman lafiya ne. Wani lokaci ka ce ki yi haƙuri ko kuma ka yi haƙuri kaɗai na iya kawo farin ciki a cikin masoya. Kar ka yi amfani da yin fushi ko kin magana domin azabtar da abokin rayuwarka. Yin haka yana ƙara nisa tsakanin zukata. Idan akwai damuwa, to ka zauna ku tattauna cikin nutsuwa maimakon ka yi shiru na wani lokaci. Hakan kuma yana da muhimmanci ka saurari ɓangaren wanda kake so. Kada ka ce kai kaɗai za ka yi magana. Ka ba shi ma dama, shi ma ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa. Wani lokaci yanda za a zauna a fahimci juna shine za a zauna a fahimci matsala tana faruwa ne saboda babu wanda ya saurari kowa. Hakan yana sa mutane da dama suna samun matsala sosai a soyayya. Idan ka yi kuskure, ka amince kuma ka nemi afuwa. Neman afuwa ba alamar rauni ba ce, alama ce ta wayewa da kuma kulawa da dangantaka. Haka nan idan aka baka haƙuri, ka yi ƙoƙarin yafiya da zuciyarka ba tare da ka ci gaba da taso da tsohuwar matsalar da ya riga ya wuce ba. Bayan an sassauta, ku yi ƙoƙarin dawo da farin cikinku ta hanyar magana mai daɗi, kulawa da nuna soyayya, ƙaramin sako ko kuma kiran waya ko kuma magana mai daɗi wanda zai sa kowa ya ji farin ciki a cikin zuciyarsa. Ku tuna soyayya ba wai rashin faɗa ba ne. Soyayya ita ce yadda mutane biyu kan iya dawowa su haɗu bayan sun samu matsala. Idan kuka yi ƙoƙarin tattaunawa, haƙuri da yafiya a dangantakarku za ta fi ƙarfi fiye da da. Da haka ya kamata a ce duk lokacin da kuka samu matsala da kai da wanda kuke tare da shi, kar ku bari wannan dangantakar da kuka gina shi tun daɗewa akan wani abu ƙalilan ya raba ku. Ku zauna ku fahimci juna, kowanne ya faɗi matsalarsa. Idan wannan ya yi kuskure, wannan ya ba wannan haƙuri. Ba wa juna haƙuri ba ya faɗuwa ba ne ba, sai ma ƙara danƙon soyayya da yake ƙarawa.